To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kun ga wannan shagon babban shago ne, ana sai da kayan mata kuma ana haɗa magungunuwa. Maganunuwa kowaɗanne iri kake so za a haɗa maka kuma a baka a siyar maka shi a baka shi. Sannan suna yin oda duk inda kake za a kai maka maganunuwanka. Ko ina kake so, sannan duk wata irin cuta da take damunka da kuma maganin wasu gyaran jiki, to ga dai mai kamfanin nan zai muku bayani akan wannan maganunuwan da yake amfani da shi. Ya sayyadi, bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amin wa alaikum Sunana salam. Salihu Abdullahi Muhammad, wanda aka fi sani da mai salati. Muna ba da magunguna ga su na mata, wannan shine raƙumi da akala. Sannan muna da kaman magani irin wannan, wanda shine wanda ake cewa bita zaizai. Sannan muna da magunguna na mata wanda yake ƙara musu kuzari da ɗa'a da biyayya da kuma ƙara musu nishaɗi wurin iyali. Sannan kuma bayan haka muna ba da magunguna kamar haka, kamar irin wannan magunguna wanda yake zamana shine wanda ake haɗa magani na breast, mace wadda take budurwa kamar ƙwaila, idan ta zo insha Allah za a bata magani wanda zai gyara mata jikinta sannan kuma ta yi fresh. Sannan bayan haka muna ba da magani kamar na irin jinni, muna ba da magani kamar na sanyi, basir, typhoid, malaria, ulcer, dukkaninsu muna haɗawa. Har yanzu dai ba a bar mata a baya ba, kamar wannan suƙin man shafawa ne wanda ake shafawa a kai, yana hana kakkaryewar gashi sannan yana sa gashi ya yi baƙi. Shine wanda mata suke kitso da shi, muna ba da shi a sari gashi yanda yake. Idan mutum yana buƙata za mu iya ba shi a sari ya je ya ci abinci. Ba da bayan haka har yanzu dai ba mu haƙura ba, muna nan dai muna ba da magani kamar alal misali irin na sanyi, infection, mace da namiji, ana ba da wannan magani a haka a sari mata da maza domin su je su ci abinci. Kamfaninmu bai tsaya iya nan ba, muna da magani kamar irin wannan, shine wanda ake cewa maganin basir, wanda mata suna amfani da shi, maza suna amfani da shi. Har ilau kamfaninmu bai tsaya iya nan ba, muna ba da magani kamar yanda ya kamata. Muna ɗaga irin su zuma na mata wanda yake ƙara wa mata nishaɗi, yana ƙara wa mata kuzari da jin daɗi ga ma'aurata. Ba bayan haka maganinmu bai tsaya iya nan ba, akwai haɗin gulba, sannan muna da matsi, sannan kuma muna da hoda wadda ga ta 'yan mata suke kwasa, wadda ake ce mata maza ki neme ta, sunanta bita zaizai. Kamfanin nan fa bai haƙura a haka ba, kamfanin nan ne wanda kuka sani Daru Sahaba, wanda idan kana neman mu za ka neme mu a Sheka Sabuwar Abuja, ka nemi Dr. Usman bin Harun ko kuma ka nemi Salihu mai salati, su ne waɗanda suke kula da wannan kamfani. Bayan haka muna da sabulu wanda ake ce masa sabulun gasaya. Akwai sabulu na kanifari gaba ɗaya a cikin wannan kamfani. Bayan haka kamfaninmu bai tsaya iya nan ba, muna ba da magani kaman alal misali irin su ɗan kuma su ɓangaren mata na gida, sannan da akwai irin su kumfan maliya ga ta na ɗaga, sannan bayan haka akwai irin su tsintsiya ta mata ga ta na ɗaga, bayan haka akwai kuma irin su asuwakin mata gashi, akwai irin asuwaki kuma na maza gashi, sannan bayan haka akwai irin sabulai, sabulun Ghana, sabulun salo, sabulun zaitun, sabulun hulba, sabulun kai. Wannan haka yake. Da ka zo da shi insha Allah za ka tarar da mu mun yi odarsa daga waje zuwa cikin garin nan. Daga nan kuma muna da branch a cikin Kaduna, muna da shi a cikin Nijar, sannan kuma a nan Kano, Sheka Sabuwar Abuja. To Dr. Salihu, mun ga waɗannan magungunan da dama, kuma mun san har yanzu ko rabin su ma baka faɗo ba. Wannan magungunan kuma sai Dr. Salihu ku kuke haɗa shi, ku ba da shi sari, ku sayar da shi. Na ga har odarsa kuke bayarwa. Mutum idan yana daga waje ko yana daga cikin ƙasarsa gida Najeriya, yana iya samun maganin nan ta ɓangaren ku. Tunda na ga a kuna da motoci da kuke kai magungunan ku da kuma dai sauransu dai gashi nan. To ya sai wannan ku kuke haɗa shi ne ko kuma ya abin yake ne? To kamar yadda ka nemi in yi maka jawabi da bayani, shi wannan magunguna muna production ɗinsa
kamar irin maganin sanyi muna production ɗinsa, kamar irin maganin basir muna production ɗinsa, kamar irin magani na ulcer muna production ɗinsa, kamar irin maganin typhoid da malaria muna production ɗinsa, kamar sabulu na gasaya muna production ɗinsa, kamar sabulu na tafarnuwa muna production ɗinsa, kamar sabulun citta, gashi nan sabulan nan wasu duk muna production ɗinsa, kamar kuma wajen ɓangaren haɗa magani hayaki na jinni muna production ɗin wannan. Gaskiya ne. Muna haɗawa muna turawa gurare da ƙasashe na nesa suna amfani da shi. Kuma alhamdulillah bayan haka maza ba a bar ku a baya ba. Muna da magani wanda ya danganci ɓangaren iyali, wanda ake cewa ga wani wanda ake ce masa wuta sallau, amma wannan na kasuwa ne, shi ma muna yi da sa muna ba da shi a sari. Sannan bayan haka akwai kuma sa maza kuwa, saboda ba ma so mu bar maza a baya. Wannan shine sa maza kuwa. Bayan haka kuma muna da wani wanda yake shi kuma shi ake cewa zahiri. Na san wasu da dama za su san wannan magani ne na gida. Domin haka kuma ba mu tsaya iya nan ba, da akwai kuma wani maganin wanda ake kira da shi ga to ga me a dai shiru kenan. Akwai magana to shi kenan, wato dai kawai dai mutum yana son ya ji ƙarin bayani kawai dai sai ya same ka ta lambar ka ya kira ka, sannan kuma idan yana son odan magani ko yana daga gidansa ne ma na san zai iya samun maganinsa. Wannan haka yake. Yawwa. Sannan jawabi na gaba kaya irin na Saudiya wanda ake kawa akwai kwalli ismudi. Wannan kwalli ne wanda inda ana sa shi bangaren ido amusani yana magani, giredi ne magani mai kyau, yana magani 100%. To yanzu bayan haka akwai wannan dabinon, kowa ya san shi, fitaccen dabino ne wanda ake ce masa ajuwa. Dabinon ajuwa dabino ne wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya shuka shi, kuma yana da falala, yana da fa'ida, kuma muna faɗa falalarsa da fa'idarsa ba mu ɓoye ba. Da haka duk wanda yake bukata, akwai zuma wadda take tatacciya ga ta yar sace, muna ba da ita akan sari, muna ba da ita kuma ga mai siyan ɗaiɗai. Ba da kuma bayan haka fa da akwai manya-manyan abubuwan da ga su nan ba a faɗe su ba, sai dai mutum ya zo in yana neman mu ta lambar waya. To ai ka san lambar waya 070 86 86 sai ya sa 95 95 04. Insha Allah lambar waya ta cika, zai same mu duk jawabin da yake nema. To ka san an ce daman ido ba mudu ba ya san kima. Duk wanda ya ga wannan wajen naka ya san dole za a aikata abin arziki. Yawwa, sannan kuma ga masu odar kayanka zuwa wani gurin, zuwa wata ƙasar ko kuma zuwa wata jihar ko kuma zuwa dai ko ina ne dai a faɗin Najeriya da duniya baki ɗaya. Na wannan lambar da ka kira ɗan ƙara maimaita mana a ciki za su same ka, ko kuma akwai wani ɓangare ta hanyar da suke wannan? A wannan lamba za a same ni 070 86 959504. To shikenan, magani na maza da mata kenan, wato budurwa a tsohuwa za ta dawo yarinya kenan. Gaskiya ne. To shikenan, wannan muna godiya da irin abun nan, da irin wannan me mazance irin wannan gudunmawa da ake bawa al'ummar mutane gaba da duniya baki ɗaya. Yau wato muna godiya sosai. A gaskiya ni kai na ba zan tafi ba sai na an bani maganin ni ma da a san abin da ya gashi.